To fa, bayan an kai Sumayya wajen 'yan sanda sun gama bincike sun tabbatar da cewa ita ce ta yi sanadiyyar ajalin Shamsiyya, a inda 'yan sanda suka haɗa komai da komai suka tura su zuwa kotu. Bayan an je kotu, alƙali ya umarci cewa yana buƙatar ganin sarkin Gabas a kotun, sannan kuma alƙali ya ƙara da cewa yana so a tattaro mai dukkan al'ummar gidan sarkin Gabas kowa da kowa domin su zo gaban kotu don ganin yadda za a kama al'amarin. Alƙali ya ƙara da cewa yana buƙatar ganin mahaifin Sumayya da kuma mahaifiyarta, dukka su zo, yana buƙatar ganin su a gaban kotu. To mai saurare, kakka sha'afa da jin labari, ka daure ka danna subscribing sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu muhimman rahotanni. Bayan alƙali ya umarci cewa Sumayya ta fito nan gaban kotu domin amsa tambayoyin shi. Bayan Sumayya ta fito nan gaban kotu, nan take ta amsa laifukanta ba tare da ɓata lokaci ba, inda alƙali ya sake mata tambaya cewa ta tabbatar ita ta aikata wannan kisa. Sumayya ba gaddama ta amsa wannan kisa, ta amsa laifinta nan take. A inda mahaifiyar Sumayya ke zaune a nan a kotu, bayan jin Sumayya ta amsa cewa ita ce ta wannan kisa, mahaifiyar Sumayya nan take ta fashe da kuka, jin cewa ita ce ta aikata wannan kisan, inda mahaifiyar Sumayya ke cewa a lalle Sumayya baki da hankali, sannan kuma wannan abu kika sha ne, kin san cewa ke ce 'yata guda ɗaya wadda Allah ya bani, sannan kuma na san ba za ki aikata wannan abun ba, don haka ki faɗa wa alƙali gaskiya, ke ce ko ba ke bace ba, sakamakon cewa idan ma sharri aka yi miki akan ba a ƙaunarki a gidan, to ya kamata yanzu ki fito ki faɗa wa alƙali gaskiya. Ran Kilishi ya ɓaci sosai ba kaɗan ba kan yadda Kilishi ke jin yadda mahaifiyar Sumayya ke faffaɗa mata wasu maganganu, inda a Kilishi ke cewa mahaifiyar Sumayya, in ban da matsiya, ke matsiyaciyar mata, kin zo gaban alƙali sai faffaɗa wasu maganganu kike yi, alhalin aiki ta amsa laifi ta aikata abu, ke ce yanzu za ki kare ta ko kuma alƙali ne zai yanke hukuncin shi, inda a Kilishi ke faffaɗa wa mahaifiyar Sumayya wannan magana. Mahaifin Sumayya ke tsaye gaban matarsa, wato mahaifiyar Sumayya, rai shi ya ɓaci sosai ba kaɗan ba, inda yake kallon a'a yaya a ce wannan matar za ta dinga faffaɗa masa magana ne, alhalin idan bai manta ba wannan matar har da ita aka ci mutuncinsu. Ya gane wannan fuskar Jamalar Rabi, sannan ya waiwaya ba yake cewa mahaifiyar Sumayya, wato matar shi, ki kwantar da hankalinki, ki daina wannan kukan, a kotu muke, ki bari ki ga abin da alƙali zai yanke, domin alƙali shi mai adalci ne, abin da yake ce mata kenan, ki kwantar da hankalinki. To mai saurare, idan wannan ne farkon shigowarka, sai ka daure ka danna subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin jin abin da yake faruwa. Mu kuma za mu fayyace muku zare da abawan abin da ke faruwa a cikin shirin labari na. Ku je ku biyo mu a wannan tashar tamu mai suna Tashar Hausa don jin dukkan abin da yake faruwa ƙwarai da gaske.